garin ga jiya na ji ana labarin alhaji ya dawo harka azumi. To abinda za a yi bari in je in gani in gyara miyar gidana, don mu inda mai dan matsi yake to can muki ba mu bai yan ciya. Wanda bai san ka babu daɗi. Assalamu alaikum. Wani lafiya ya aiki. Alhaji jin labari ni ji a cikin gari an ce ka dawo harkokin gana azumi. To shi ne lallabo mu in samu a gyara man miyar gidana. Saboda azumi. Assalamu alaikum. Ok, Alhaji Kabiru da ya gida? Ya hidimomi? Lahiya lau. To an yayyanka mutanen nan. Ka san masu tahowa mola su ne aka samu ana ɗan yayyankawa ana shan jini. To ai sun bar tahowa mola. To ka gani, amma bari za a san yadda za a yi. In dai an yanka waɗannan abin da an kai sai a abin gansu gehe. A ɗan jira bari mu gama. To shi ke nan ba matsala, bari za a kawo su. Za su dawo ai mulat. Yanzu me ya kaso ai ma? Alhaji ni yanzu taimako guda ni kaso. Iskar shaka kawai ne ka bukata. Ba ka hada magana ɗazu ba? Yanzu Alhaji kaga hanyar ga? Kawai Alhaji ita ne ka sa ai ma alfarma.